kala a wannan wurin. Buga mutum da Hausawa price. Ayi mana. Ce guda na buga mutum da. In gan shi baki dan We are both 100 naira please. Mutum da sun naira da yawa. Ayi mana. Kuke zuwa da kama da mutum zo the two of you very nan ne kai nan. represent Asoka. Since Happy this Kura Agigi, this Kura Kiri Kaso, Kuna da Jebu, Mary tana representing Jebu. Ina tura o baka dauke ni ba. Representing Agoduwa. Bari ka ma tura o. So everybody Bari ka ma tura o. Buɗe rigar sarki ka tashi. Buɗe rigar. A haka ba, ta ƙasa. Tura o kamar. Baka iya tura o ba ba. Inda ka san mota. Waska ya garba ba. Waska ya garba. Ba fi da auki ne. A so wani tura o. Sajo,